Allah sarki soja bawan Allah. Wata sadaukarwa sai soja daga janar Yasir Gombe. Wata rana wani soja ya je bakin wani domin cire kuɗi, ko ya je wani banki domin cire kuɗi. Ya cire 1000 ya sanya a wallet ɗinsa ya yi gaba. Washe gari ya sake dawowa ya cire 1000, nan ma haka yi ta yi nan na kwanaki da dama. Mai gadi ATM ɗin ne ashe yana lura da hakan, amma saboda tsoron da ake wa mutane masu damara ya kasa tambayar menene dalilin wani sojan haka a tare da shi. Mai gadin ya dai jure hakan nan na kwanaki da dama bai tambaya ba. Rannan sai aka yi albashi, ya zama akwai mutane da dama a bakin ATM din. Sai ya samu karfin gwiwar zuwa tambayar sojan nan, domin ya san ko da ya yi fushi zai bashi kashi, mutane suna da yawa za su wace shi kuma za su ba sojan hakuri domin ya kyale shi. Sai mai gadin ya je gare shi ya ce da shi, oga dan Allah dan annabi ina da tambaya a gare ka, idan ba za ka yi fushi da ni ba, dan Allah oga menene yasa kullum idan ka zo sai ka shirya 1000 kawai maimakon ka shirya kuɗi da yawa da za su maka satuttuka ko watanni ka huta da zuwa kullum. Sojan nan kalle cikin murmushi sai ya shafa kanshi, ya gyara wandon shi a daidai lokacin da yake kokarin fita daga bakin ATM din. Sai ya kalli mai gadin ya ce da shi, lambar wayar da nake karban alat da ita yana wajen matata, da shi take amfani a garinmu. Duk lokacin da na cire kuɗi daga ATM tana samun alat din daga banki, ta hakan take gane cewa ina nan cikin ƙoshin lafiya, tana gane cewa ina nan raye. To fa kaji soja kenan, sun sadaukar da rayuwarsu domin ba da tsaro ga ƙasa da al'ummar ƙasa, amma a haka ake dannewa ƙananan su haƙinsu. Muna addu'a ga Ubangiji, ya Allah kare mana da karinmu sojojinmu wanda suke Sudan, wanda suke Maiduguri, wanda suke kasashe daban-daban, wanda suke Maiduguri, Zamfara, Katsina. Ya Ubangiji Allah, sojojinmu suke Bara da dai sauran gurare daban. Ya Ubangiji muna roƙonka da kyawun sunanka. Ya Ubangiji Allah ka kare mana su. Ya Ubangiji Allah ka tsare mana su. Ya Ubangiji ka duba zuciyar manyan su ba su dukkanin wani haƙƙi da dukkanin wani kayan aiki da ya kamata su yi da musu taimaki al'ummar ƙasar mu baki ɗaya Najeriya. A huta lafiya. Allah sarki soja bawan Allah. Wata sadaukarwa sai soja daga janar Yasir Gombe.